Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da yawon dukkanin manoma na jihar Kano. Muna godiya ga wannan bawan Allah, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, saka yadda ya ba wa manoma cikakken goyon baya da ingantaccen tallafi, kamar yadda ya tallafa musu da takin zamani, maganin feshi, injin kansa da za a yi feshin, injin ban ruwa ga manoman rani, bayar da iri ingantacce wanda za a je a yi zuba a gona a yi noma da shi. Ko shakka babu, mun yarda kana ƙaunar mu manoma, mun yarda kana son ci gaban mu manoma, mun yarda kuma kana kyashin ko kana bakin ciki da dukkanin abin da zai zame mana cuta a gare mu. Mun yarda kana yakar dukkanin wani abin da zai zo ilalata aikin manoma. Muna ƙara gode maka, muna ƙara gode maka, ka sa waɗansu jajirtattun mutane sun kula da mu. Wani lokacin kafin ma abin da zai zo ya same mu, su sun sa nasu. Allah ya saka musu da alkhairi. Da girma gwamna, dukkanin manomin da yake jihar Kano yana godiya ga irin wannan tallafi, sannan yana godiya ga yadda ka ɗauko Nasiru Yusuf Gawuna kamar da shi mataimakinka, yana ƙara godiya ga yadda ka sa Farfesa da Neji yake rike da nada. Muna godiya da dukkanin irin mutanen da suke tallafawa gwamnatin ka tallafi. Yanzu ga nan a gona ta ina da mutum sun kai 15 su suke min aiki, matasa shekara 22 23 zuwa da 5, kuma kowanne yana da digiri ita ko da gari ina takaddarsa. Allah saka ma da alheri. 4+4 in Allah ya yarda.